Ina tunanin cewa yau ko dabbobi ake yi wa irin kisan gillar da ake yi wa ɗan arewa, mutanen arewa, ya kamata a ce an ɗauki matakin dakatar da wannan al'amari. Amma ba zai yiwu a ce tsawon shekaru aru-aru, shekara nawa yau ana abu ɗaya. Kullum zubar da jinin bayin Allah babu ɗaukar mataki. Wannan wani irin cin amana ne tsakaninmu da kowa. Shugabanni kun manta amanar da take tsakaninmu da kowa? Wannan amana ce tsakanin bayi da Allah maɗaukakin sarki wacce ɗaura ta akan ku. Bai kamata a ce kun bari ana zubar da jinin bayin Allah ba, amma kuma kun kyale ba ku ɗauki mataki ba. Mun gaji da wannan abu. Mun gaji da wannan abu da ake yi mana. Kuma duk wani talakan da ya fito ya zaɓe ku, wallahi tallahi dabba ta yi shi daraja, ta yi shi kima, dabba ta yi shi hankali da lissafi. Wallahi duk mai hankali da tunani da lissafi ba zai fito ya zaɓi wannan gwamnati ba. Mun gaji da zaluncin da ake yi mana. Kuma in Allah ya yarda yadda kuka saka mu cikin baƙin ciki da tashin hankali, sai kun fuskanci abin da ya fi wannan duniya ku da lafiyar. Kun ci amanar mu. Allah yana ganin abin da kuka yi mana, kuma insha Allah sai kun girbi abin da kuka yi mana. Don haka ni wannan saƙon da na isar da shi, na yi iyawayi na abin da zan iyawa na yi. Allah maɗaukakin sarki ya ce idan kuka ga ana barna, to ku yi duk hanyar da za a yi ku dakatar da wannan barna ta hanyar yi a aikace ko kuma lafazi, ko kuma ku jiya a cikin ranku cewa ba kwa tare da wannan zalunci da ake yi. Saboda haka ni abin da zan iya yi shine in yi furuci, in fitar da sako akan abin da ake yi a dakatar. Wannan iya shine abin da zan iya yi. Kuma ina kira ga 'yan uwana, ku yi karatun tanasu, ku fahimci abin da ake nufi. Ku ba bayi bane, sannan ko bawa ake yi ma wannan abin da ake yi mana ba zai yiwu ba. Ba zai ma taɓa yiwuwa ba a ce ɗan adam yana da daraja. Saboda haka mun gaji da abin da ake yi mana. Allah isar muna tsakaninmu da kowa. Wanda yake da rabon yin shiryu, Allah Ubangiji ka san su, bayinka ne, Allah ka shirye su. Idan ba su da rabon shiryuwa, ya Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Allah ka wulakanta su, Allah ka tozarta su, Allah ka hana su sukuni. Ubangiji ka hana su farin ciki. Allah ka hana su sukuni, ka hana su farin ciki. Allah ko suna son mulkin, ya Ubangiji Allah ka hana su sukuni. Allah ko suna son mulkin, ya Allah ka hana su jin daɗin mulkin. Allah duk dukiyar da sun ka tara, Allah ka hana su cinta cikin farin ciki. Allah ka hana su samun jin daɗi da wannan dukiya da suka sata. Allah ka hana su sukuni. Wannan ƙasa, ya Allah ka isar mana ga zaluncin da an kai mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya 'yan uwa na al'ummar Najeriya baki ɗaya, kamar yadda kuka sani, ko da yaushe muna yin tsinkaye akan abubuwan da suke iya zuwa su dawo a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Haƙiƙa yau ina ɗauke da damuwa da baƙin ciki bisa ga irin abubuwan da nake ganin suna ci gaba da faruwa a wannan ƙasa tamu, musamman ma a yankin arewacin Najeriya. Wannan abu ne wanda dole ne mu fito mu yi magana, mu nuna ɓacin ranmu. Kuma alhaƙiƙanin gaskiya, duk wanda yake da sauran imani kaɗan ma a cikin zuciyarsa, tabbas zai yi takaici, kuma zai yi nadama kansa ma a ce yau yana goyon bayan waɗannan 'yan siyasa. Babu shakka, ina da hankalina, ina da tunanina, kuma ina da sauran imani a zuciyata. Babu ta yadda za a yi na goyi bayan azzaluman shugabanni. Ana kashe al'ummar annabi, ana zubar da jinin al'ummar annabi in daily basis. Babu wani mahaluki wanda zai iya fitowa ya taka muhimmiyar rawa domin ganin cewar wannan aika-aika da ake yi wa al'ummar mu an dakatar da ita. Waɗanda suke da ƙarfin iko suke iya sawa a yi ko kuma su ce a bari a cikin wannan ƙasa, suna nan da rayuwarsu, ba mutuwa suka yi ba. Suna gani kuma, amma sun ƙyale ana ta cin zarafin al'ummar annabi. Wannan wani irin rayuwa ce muke fama da ita a Najeriya? Wannan wani irin yanayi muke cikinsa a arewacin Najeriya? Shin mu ba mutane ba ne, ko ba mu da darajar da za a duba mu a kula mu? Ina tunanin cewa yau ko dabbobi ake yi wa irin kisan gillar da ake yi wa ɗan arewa, mutanen arewa, ya kamata a ce an ɗauki matakin dakatar da wannan al'amari. Amma ba zai yiwu a ce tsawon shekaru aru-aru, shekara nawa yau ana abu ɗaya.
kullum zubar da jinin bayin Allah babu ɗaukar mataki. Wannan wani irin cin amana ne tsakaninmu da kowa. Shugabanni kun manta amanar da take tsakaninmu da kowa? Wannan amana ce tsakanin bayi da Allah maɗaukakin sarki wacce ya ɗaura ta a kanku. Bai kamata a ce kun bari ana zubar da jinin bayin Allah ba, amma kuma kun ƙyale ba ku ɗauki mataki ba. Mun gaji da wannan abu. Mun gaji da wannan abu da ake yi mana. Kuma duk wani talakan da ya fito ya zaɓe ku, wallahi tallahi dabba ta yi shi daraja, ta yi shi kima, dabba ta yi shi hankali da lissafi. Wallahi duk mai hankali da tunani da lissafi ba zai fito ya zaɓi wannan gwamnati ba. Mun gaji da zaluncin da ake yi mana. Kuma in Allah ya yarda yanda kuka saka mu cikin baƙin ciki da tashin hankali, sai kun fuskanci abin da ya fi wannan, duniyar ku da lafiyar ku. Kun ci amanar mu. Allah yana ganin abin da kuka yi mana, kuma insha Allah sai kun girbi abin da kuka yi mana. Don haka ni wannan saƙon da na isar da shi, na yi iyawayi na abin da zan iyawa na yi. Allah maɗaukakin sarki ya ce idan kuka ga ana ɓarna, to ku yi duk hanyar da za a yi ku dakatar da wannan ɓarna ta hanyar yi a aikace ko kuma lafazi, ko kuma ku jiya a cikin ranku cewa ba kwa tare da wannan zalunci da ake yi. Saboda haka ni abin da zan iya yi shine in yi furuci, in fitar da saƙo akan abin da ake yi a dakatar. Wannan iya shine abin da zan iya yi. Kuma ina kira ga 'yan uwana, ku yi karatun ta natsu, ku fahimci abin da ake nufi. Ku ba bayi ba ne, sannan ko bawa ake yi ma wannan abin da ake yi mana ba zai yiwu ba. Ba zai ma taɓa yiwuwa ba a ce ɗan adam, ai ɗan adam yana da daraja. Saboda haka mun gaji da abin da ake yi mana. Allah isar muna tsakaninmu da kowa. Wanda yake da rabon ya shiryu, Allah Ubangiji ka san su, bayinka ne, Allah ka shirye su. Idan ba su da rabon shiryuwa, ya Ubangiji Allah ka yi muna maganin su. Allah ka wulaƙanta su, Allah ka tozarta su, Allah ka hana su sukuni. Ubangiji ka hana su farin ciki. Allah ka hana su sukuni, ka hana su farin ciki. Allah ko suna son mulkin, ya Ubangiji Allah ka hana su sukuni. Allah ko suna son mulkin, ya Allah ka hana su jin daɗin mulkin. Allah duk dukiyar da sun ka tara, Allah ka hana su cinta cikin farin ciki. Allah ka hana su samun jin daɗi da wannan dukiya da suka sata. Allah ka hana su sukuni. Wannan ƙasa, ya Allah ka isar mana ga zaluncin da an kai mana.